mari lokacin Allah mana idan mutum abin idan manan ya bashi an samu aiki amma abin da zai da Allah Allah bana sa'a dogon tundo dogon zimama dogon tundo dogon zimama dogon tundo dogon zimama kowa ne abu da wani dogon tundo dogon zimama mai da aka idan gudu ka gudu ta haka take ba wasa da kawo wasa kaga wasa da kawo wasa kaga wasa dogon tundo dogon zimama a sharu a da mu a sharu a da mu ta mu da yaro dogon mama daga bangaren kudu dogon tundo daga bangaren gurmada jamus ana wayo an da jima'i ana saruwa ana ciwa kowa da bin sa'a wani mai da ya dai ka ɗaya gudu kuma an kai hannu ba kyau amma ko ka wani ciwon hala to sai ba kawo ba to Allah ba mai sa'a na gudu Allah ba mai sa'a kariya targaɗe rani ala kare faɗuwa a ita kuɗin sai mai hannu ba kyau mai da ya ka ɗaya gudu ka gudu mai da ya ka ɗaya gudu ka gudu ha har yanzu ana wayo har yanzu ana wayo har yanzu ana wayo da ana wayo dogon tundo dogon tundo dogon tundo dogon tundo dogon tundo dogon tundo dogon zimama na gode ta dogon tundo dogon zimama dogon tundo dogon zimama Allah bane sa'a haka take cikin dan bane sai an buga ka suna dalle tsakanin mai ɗagan alƙanan dalle shago ɗan mahauta shago ɗan ɗagan alƙanan dalle kowa na abu da wani wannan kowa na abu da kuma abin tsoro a san da bugawa shago alƙanan dalle shago ɗan mahauta mai ƙari daga ɓangaren jamus na ɗan mahauta daga ɓangaren gurmaɗa mai biya ka iya biya mai gudu ka gudu kuma an gari hannu ba kyau amma ko jiwa shi gudu hannu ba kyau alaba mai sa'a ga dan ban nan an fi kira ana wayo amma har yanzu ko iska bai sha kashi ba takwas ga dan ban nan an fi kira ana wayo amma har yanzu ko iska bai sha kashi ba takwas tsakanin shagon dan mahauta haka take ba wasa da kayan wasa kaga wasa cikin dan bane haka take cikin dan bane to Allah bane sa'a mai rabo kakkar ba mai saɗe da rabi Allah bane sa'a kariya ta gaɗe rani ala kari amma ga ɗan wani cikin hala ya raba ba hana ba ta ba hagon sarki shagon aminu Allah ya sa kudi ko kuma kudi ya fi ai
shagon dogo ɗan jamilu a neman ƙallu shagon dogo ɗan jamilu a neman ƙallu ko ana buga wani shagon dogo ɗan jamilu a neman ƙallu ta mai ya rasa kai da mai isa gudu halabar na sa'a garan bannan jama'a jiya fa kudin nan kwaya halabar na sa'a shagon dogo ɗan jamilu shagon kabiji daga ɓangaren jamus wani ƙasiri daga ɓangaren gurbata ko wani a kuma shi ne wani ƙasiri shagon kabiji wani ƙasiri babu gina ana gana su a fadan nan da hakan buma a kuma kabiji a fadan nan da hakan buma a kuma kabiji ba shi nan mai babu gina da kawa za ka ga wasa ina nan ne kai wasa zai ga wasa ina nan kai wasa zai ga wasa ni ina nan alabar da sa'a wani ɗan shiru shagon kabiji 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 wani ɗan shiru alabar da sa'a Ranar ma Ibrahim, maka da Allah fara da Allah. Ana Ibrahim ana faruwa, ana koya, ana da kuma ana faruwa. Shagon kabiji, wani ɗan shiru, shagon kabiji, wani ɗan shiru. Hayar da kurka da saka suwa, hayar da kurka ba abu gaba, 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 hayar da kurka ba abu gaba. Na ji mana amma abin da daga Allah kada bada banza da Allah kada Allah bada banza hayar da kurkar ta kan kuma hayar da kurkar ta kan kuma ko ko ga ta kace ko ta fada kanki kuma gudu hado ai ta guda da Allah ka hado a hadi kuma ba a hado ba ai gudu ai gudu ga mota ko kuma ne a zamana Allah banda sa'a wani dan shiru shagon kabiji wani dan shiru babu da yadda sun dambane da kawo hali ka za su kan nan alaban da sa'a kariya ta kuma da ala kawo hado a cikin sai dori hannu ba so an rubin mota hannu ba so ayyukan mota abin ba daɗi ɗan kallo ku da kashi a dambe ɗan kallo ku ya ƙuri ku da kashi a dambe ɗan kallo ku da kashi a dambe to zai gida nan da ya faru abu
Allah